fara da rana kukan abinda ya faru a rannan sai ta hangi wani mahayin doki na zaga gurin nan sai ta ce kai mahayi kai kuma wane ne wannan dinya ki ka tahoto an kashe Husainin bayanan idan gani muka zo diba sun kwashe bancinka domin girman iyayenka domin hasken fuskarka sai waso san nefe ne sharre arigunan su sun kasa makaifa sun hana ne ma in yi haje ne Hussain sun hana ne arfa makate mukarrama na barta ne nefe yau zane kofa Wa Hussain bambare ko kan imamu Wa Hussain mun shigo cikin wata sahara Wa Hussain makaifa Wa Hussain ora ta rufe sama'o Wa Hussain sai na hange dubban makaifa Wa Hussain ibnu sa'ad da sheda shemru Wa Hussain kan gaba sun zazzara saifa Azam Allah ujurana labbaika maulana Hussain be musabina bil imamuna labbaika maulana Hussain sibbir rasuli Hussain A'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim inna lillahi wa inna ilayhi raji'un inna lillahi wa inna ilayhi raji'un إنا لله وإنا إليه راجعون وسيعلم الذين ظلموا أي منقلب ينقلبون السلام على الحسين السلام على علي بن الحسين السلام على أولاد الحسين السلام على أصحاب الحسين السلام على الأرواح التي حلت بساحته السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته نفرق منا جاجا تاما كاوكمو منا كما جاجا تاما sahibar aswa zaman arwahuna lahu fida muna jajanta ma sayyid alqaid hafizahullah muna kuma jajanta ma maulana sharafuddin sayyid zaki hafizahullah muna jajanta ma al'ummar muslimi na duniya baki daya dangane da zagayowar wannan lokaci da wannan rana da wannan wato ainihin wata mafi rinjayin lissafi na al'umman musulmi yau ne ɗaya ga watan al-Muharram musamman mu a wannan nahiyar tamu bisa ga lissafi da muke tafiya a kansa tana yiwa dan samu dan bambancin kwana ɗaya a wani wuri amma nan ba matsala bane kuma ba abun mamaki bane mun kan fara da magana akan abin da ya shafi sabuwar shekara muna taya murnan shiga ita sabuwar shekara din ta musulunci ta al-Muharram 1439 kenan. Muna fata ayyukan mu da muka yi a shekarar da ta gabata sun zama karbabbu. Muna fata kuma kurakurai da laifuka da muka yi muna fata sun zama yafaffu. Muna fata Allah ya raya mu cikin wannan sabo shekara cikin izza da karamci kuma sharurruka da bala'o'i da suke a wannan shekara muna fata Allah ya tunkuɗe mana alkhairai da nasarori da Allah ya tanada cikin wannan shekara Allah ya bamu ya gaggauta yantar mana da maulanmu da iyalinsa da dukkan yan uwa ya bada nasara ga musulmi da musulunci a duk fadin duniya ya kuma gaggauta kawo ƙarshen zalunci da azzalume a duk fadin duniya kuma muna fata Allah ya maimaita mana na shekaru masu zuwa cikin yalwan arziki da koshin lafiya bukatunmu na alkhairi Allah shi ya sara mana baki daya wannan ba shine karan farko da muka fara wato ainihin majalisi irin wannan ba wato ainihin na jaji wanda muka jajanta ma
juna kuma ba mu ne ba mu muka ba mu ne farau ba duk duniya ce take yi kuma sama da shekara 1400 ana wannan zaman jaji kuma yanzu haka ya kan kama a dukkan kasashen duniya daga ciki kuma har da kasashen da ba na musulmi ba ma dama akwai jaliya abinda ake ce majaliya wato wasu mutane wanda suke kama ƴan cirani misali musulmi dake cirani a wata kasa ko mun nisan duniya kuma ko mun nisan kasar zaka iske akwai wasu gungun musulmi da suke taruwa suna raye wannan munasaba sawa'un gabacin duniya ne ko yammacin duniya ne ko kudancin duniya ne ko ma ina ne zaka suna taruwa suna raya ita wannan wato ainihin munasaba din ba ma lalle sai wanda suke mabiya makarantan gidan manzon Allah ba sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama a har ma wanda suke wato ainihin tausaya ma makaranta din koda ko ba a wannan makarantan suke ba to zaka ga suna yin majalisosi irin wayannan suna yin majalis na raye da shi wannan al'amari da sabo shekara dai kamar yadda muka sani ba wani bakon abu bane duk da muhimmancin ta kuwa tana da gayar muhimmanci domin Allah ta'ala ya ara maka numfashi cikin kwana 365 ya zama kai ya yadda ka zo wannan lokacin to wannan ba karaman ni'ima bace wata cancanci godiya kuma kamar yadda yake cewa Allah ta'ala yana cewa inna iddatu shuhuri inda Allah 12 shahran fi kitabillahi yum khalaqa samawati wal ard minha arba'atun hurum a wurin mu kidayan watanni addini ne cewa kidayan watanni a wajen Allah guda 12 ne tura da halicci duniya tura da Allah ta'ala halicci duniya ya tsara watanni guda 12 kuma cikin hikimar Allah ba su karuwa ba su raguwa sannan kuma bisa hikiman Allah madaukakin sarki ya tsara cewa duk watanni biyu su cika ɗaya nukusani ko ɗaya binnan biyu su nukusani ɗaya cika ya zama kaman haka nan Allah ta'ala ya tsatsara ya karkasa saboda haka a wurin mu kidayaran watan al-Muharram Safar Rabi'ul Awwal Rabi'ul Thani Jumadal Ula Jumadal Akhira Rajab, Sha'ban, Ramadan, Shawwal, Dhulqa'ada, Dhulhijja sannan a dawo al-Muharram kuma watan daya an yi 12 kenan to wayannan watannin fadan wadannan kawai shi ibada ne tunda Allah ne ya fada haka kidayan watanni wurin Allah 12 ne to sannan sai kuma manzon sa sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallama a hajjin bankwana ya ce ma sahabbai kun san wace rana ce wani wata ne wannan suka ce Allah da manzo suka sani yace wannan ranan wato ainihin Arafa kenan ko kuma wato ainihin wace rana muke ciki Allah da manzo suka sani wani wata muke ciki Allah da manzo suka sani duk ya zazzana musu sannan ya musu bayani cewa to wannan ita ce ranan Arafa wata mai alfarma jinanan ku dukiyoyin ku haramun ne kaman alfarman wannan yinin ko alfarman wannan watan ko alfarman wannan mahallin ko alfarman wannan wurin yadda wannan wurin yake da alfarma da watan nan da ranan nan to haka nan jinanan ku da mutuncin ku yake haramun ga junan ku saboda haka kaga kenan ashe kidayan a ce al-Muharram addini ne ko ba halura ba a ce al-Muharram addini ne to sama ce minha arba'atun hurum akwai guda hudu masu alfarma wanda daga ciki shi al-Muharram yana cikin wanda suke da alfarma Zulqa'da Zulhajj al-Muharram sai Rajab wayannan sune watanni hudu minha arba'atun hurum ba a yaki cikin su ba a zubar da jini ba a tashin hankali a ciki sannan kuma ana gwaba balada mutun ya aikin lada a cikin wayannan watannin akan kaurar lada su ta kai kauli ko ba lura ba kaman wala Allah idan mutun ya aikin laifi kuma zai samu gyara ko doriya zai samu doriya kenan ko za a bashi daya da doriya kenan idan za a bashi 10 ko 20 da a cikin aikin lada to kila idan yayi na ba daidai ba kuma za a bashi da dan doriya shi ma a cikin wayannan watanni to amma yau da gobe da kuma tasirin makiyanmu da suka mamaye mu ya sanya yanzu wayannan watannin kaman ba su da alfarma din da babin to don cikin wannan daya ga watan al-Muharram to Allah kadai ya san jinin da aka zubar yau Allah kadai ya san ran da aka kashi yau Allah kadai ya san wanda aka jikkata yau tare da cewa haramun ne ba a yi
to amma da yake dokokin Allah ba su suke aiki ba to sai zama wannan abun yana wanda kuma kisan da da wanda ba musulmi ba wanda shi asasin aya din kenan cewa tsakanin musulmi da wanda ba musulmi ba ana aje yaki idan irin waɗannan watannin sun zo to ba ma haka nan ba tsakanin musulmi da musulmi yanzu a Yemen ana ruwan wuta a Iraq ana ruwan wuta a Syria ana ruwan wuta a Somalia ana fasa bama-bamai Maiduguri ana fasa bama-bamai duk kuma musulmi ake kashewa musulmi ne suke kashe musulmi ɗan uwan su saboda me ne saboda ba doka Allah wanda za ta tabbata an yi aiki da wannan alfarma din don shi alqur'ani yana bukatan wanda zai aikata shi ko da Allah ya rubuta ya aje to yana bukatan wanda zai aikata to ba wanda zai aikata alqur'ani saboda haka dole mu ga wannan dole mu ga kisan kai dole mu ga shekar da jini to banda wannan ma kuma ba ma kawai ainihin har talakawa ya suya su har talakawa yanzu sai kawai ka ga matasa kawai sun kece da fada sai soki soki sai yanke yanke zai zubar da jini to kaga wannan al'amari sai dai a ce Allah ya sauke shawo kansa da kuma maganin sa sai dai idan Allah ya kawo mana mafita mafitan kuma shine bayanan wanda da bayanan su ne al'amura za su yayi Imam Hadis sallallahu alaihi ya zo ya gyara wannan duniya ya kimtsa ta to daga cikin shirye-shiryen zuwan sa hadda wannan majalis din irin waɗannan zaune-zaune da ake da waɗannan azaa da ake rena daga cikin shirye-shiryen zuwan wanda zai gyara duniya a cikin wannan rudu da ta shiga da man ka ga hannun hagunka ba mai cewa ba kyauta ba ba mai cewa ba daidai ba kowa yana hankorin ta kansa yake wannan kenan to kuma bil muqabil sai zama na an muhimmantar da watannin mulkin mallaka watannin baturi shi baturi sai zama an abun da yanzu da 1 ga January ne to da yanzu kana ko baka so har cikin wayarka zaka ga an turo maka happy new year happy new year happy new year a cikin MTN da bi mobile ɗinka da resonance itzala ɗinka da dukkan layuka zaka ga ana ta turowa in ka bude radio zaka ji ana ta barka da sabuwar shekara in ka bude television zaka ga ana ta bukukuwan sabuwar shekara tun 12 dare ake fara ana harba abubuwa masu haske masu tarzatsi a sauran duniya amma wannan shiru ba wanda ya ji ba wanda ya gani ba wanda ya san ana yi ba hatta ko inda musulmin suka fi naga amma naga Johan Osun sun yi kokari Osun sun kebe jiya ne ko jiya ne ta zama ranar hutu Kano ma sun kebe ban san ko Zamfara ba amma dai waɗannan suna ji cewa sun kekebe wannan yini ya zama ranar hutu don musulmi su murnan sabuwar shekara nan babu wani tanadi na hadisi ko aya da ta ce ayi buki ko murna ko wani mai kama da haka amma misali duk wani abu wanda bai saba ma musulunci ba kuma zai bunƙasa zai daga musuluncin ko a ga kimar sa ba laifi da wannan idan aka ce an ba da hutu saboda musulunci har wanda ba musulmi zai huta shi ma kaga zai ga abin da musulunci ko baka lura ba shi ma zai huta a kasar nan ana hutu kusan kwana kusan ya kusa 100 fa hutun da ake fa kasar nan tsakanin hutun yan makaranta da hutun good friday da hutun easter da hutun xmas da hutu ina jin hutattakin nan sun kusa kwana 100 fa hutun da ake a kasar nan ba zai kasa ba amma na musulunci ana yin kwara uku ne kawai idin babbar sallah idin karamar sallah da kuma maulidi shi ma maulidi daga baya-bayan nan ne bai fi shekara 30 da farawa ba ko ba raba sauran idu dukan musulmi da abubuwan su duk shi wannan ba a san da zaman sa ba saboda bai cikin tsari kuma da haka ne sai ga musulmi na koma bai har wai gari shikenan ma sun mamanta shikenan amanta da ma musulunci al'amarin da ya shafi musulunci ballantana a girmama ranan ballantana ya zama ta zama ranan hutu da ana ta maganar juma'a ta zama ranan hutu ko to shi ma da ya gagara duk musulmi yan boko sun gagara su mai da juma'a ranan hutu duk yan boko wannan babban challenge ne wannan babban kula ne duk yan bokon da ke kasan nan da profesoshi da daktoci da injiniyoyi da lauyoyi masu ilimi da masu tasiri irin su sarakunan gargajiya
duk sun gagara su mai da ranar juma'a ranar hutu saboda akwai wani nizami wanda ya fi karfin su akwai wani nizamin da ya sha gaban su bai da suka iya da shi akwai wani tsari wani system wanda ya riga ya sha karfin su bai da suka iya kaga abinda wayannan ba su iya yi ba yaushe ne dandazan al'umma musulmi duk komin yawan su za su iya ba amma da an ce ana yin na su wanda ya shafi musamman bari 1st October ya kama ka gani zaka ga bukukuwa da kada da wake a gwamnatance a hukumance da kudin al'umma kudin ka kai musulmi kamar misali makadara kamar jihar nan kaga jihar nan jihar musulmi ce musulmi suka fi yawa misali to da kudin ka za a yi bukin idi ko ya dace da addinin ka ko bai dace da addinin ka ba za a yi kuma ne maka kidaya ne da watannin sunayen gumaka Maris yahaya ne Maris October Janairu Fabrairu ko March April May June July August ma sunan sarki ne sunan wani sarki ne ya gani daga sunan mata sai sunan gumaka sai sunan sarakuna na Romawa kuma arna maguzawa sunan maguzawa shine duk aka tattara aka samar da watanni da takwas ne ma sai aka yi kwaskwalima aka gyara sai suka fi wani shi wani Papa Roma Gregorio shi ya kwaskwalima aka debo na sai aka maida wata 12 sai February bai samu cika mako ba sai aka maida ya zama 28 to amma yakan iya zama 29 aka samu abin da ake cewa ko me ake ce mata ko luna ne ko menene in aka samu wata wani sauyi duk cikin shekaru kamar ko uku ne sai ya zama ya koma 29 amma duk 29 tara kai in aka samu shekara ku sai kuma 28 sai ranar sai ya zama 28 sai aka yi kwaskwari ma aka debo na aka debo da wata 8 ne shine shekarar nasu sai aka debo na amma wurin musu musulmi asalin dama 12 ne kuma dama ka Allah ya ko ba lura ba sai zama mu a wurin mu hijira ba ta da wani muhimmanci sai ana kidaye da sunayen gumaka musulmi na yana kidaye da sunayen gumaka zaka iske ma wani ma hatta ahlus sunna ne shi ahlus sunnati ne wal jamaa amma da shi yake kidaya da shi zai da yake saboda da shi ake karba albashi da shi ake promotion da shi ake samun daukaka ko ba da shi ake tsare-tsare saboda kai kaga shi dole yanzu wancan na annabi ya tashi daga sunna wannan ya mai gurbin sa ya zama shine sunna na annabi kuma ya zama mudafun kawai ba mudafun ilaihi ba ma kan mudafun ilaihi aka ga wanda aka zo aka dan faru da shi mudafun wanda aka raba kawai ga wani sai ya zama abin sai a ce maka January wanda ya daidai da 2 ga watan Zulhijja misali ko ka lura ba to haka yake amma babu laifi kana iya cewa yau ɗaya ga watan al-Muharram wanda ya daidai da 22 ne ga watan September ba laifi kana iya yin wannan ba ishkali a cikinsa akwai ma wata al-Ashurur Rumiyya akwai watanni wanda suke wato ainihin kama a ce Azar Tashrin Farisawa na da nasu suna da Khordad ko makamancin irin wa'ina ce wannan watan shine watan Khordad ko na mai kama da haka amma a kalanda lissafin shamsi shi kuma na larabci ya zama shi kuma kamari wannan shamsi shine wanda hatta su tura da suke amfani da shi to ala yi halin wannan da shine a takaice dangane da abin da ya shafi ya kamata ya zama muna murna na shigan sabo shekarun duk da ke ta haɗu da damuwa ta haɗu da takaici da bakin ciki na abin da ya faru a cikin shi wannan wata din ko ba lura ba to amma bai tunkuɗe watan ba da kuma wato ainihin farkonsa ce farkon watan al-Muharram ɗaya ga watan al-Muharram muna ta yi junan mu murna shiga sabo shekara Allah ya ba mu alkhairin da ke ciki tunkuɗe mar sharrin da ke ciki wannan dubi hana ayi wannan ayi wannan din ba sannan kuma sai a jajanta ma juna to sai dangane da abin da ya shafi ita shi wannan majalisi na aza wanda duniya take yi
ana yin wannan majalisi ne ko majalis na aza saboda rayar da ambato na waƙi'an abin da ya faru a Karbala a cikin irin wannan wata da kuma sadaukarwa da Imam Hussain alayhi salamu yayi da iyalan gidansa domin musulunci. Imam Hussain alayhi salam shine imami na uku a cikin jerin imamai waɗanda manzon Allah ya ayyana bayan babansa da yayansa sai shi, kuma kowane imami da abin da yake haduwa da shi ko yake gamuwa da shi, kuma duk abin da ya haɗu da shi matakin da ya dauka shine takalifin sa, shine abin da ya hau kansa saboda shi wannan addinin ya samu ya kai gaci. To abubuwa sun faru kamun Imam Hussain ya yi wannan yunkuri nasa. Abubuwa sun faru shekaru kusan 60 da suka wannan farkon musulunci, dan Muawiya ya rasu shekara ta 61 ne ko shekara ta 60, sai zama na kamun mutuwar Muawiya abubuwa sun faru tun bayan wafatin manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallama da abin da ya biyo baya na taron da aka yi a Saqifa aka zaɓi halifan musulmi, daga nan ne matsalan Karbala ta fara. To shi ma in muka koma tarihi baya za mu ga shi ma tun kamun sannan ne za mu ga cewa matsalan Karbala ta fara ne saboda halin da su Quraishi suka samu kansu a ciki, Larabawa suka samu kansu a ciki a lokacin jahiliya. Lokacin jahiliya Larabawa kowa yana jin kansa, kowace kabila tana jin kanta, amma sun sallama sun yadda cewa gidan wato ainihin Abdulmanaf ya fi daukaka shine gidan Quraishawa. Gidan Abdulmanaf shine kan gidajen Larabawa baki daya. Saboda mene? Saboda Allah ta'ala ya yi musu daukaka, su ne jikokin Annabi Ibrahim alaihi salam, kuma Allah ta'ala ya musu daukaka saboda su ne suke kula da dakin Allah madaukakin sarki, su ne suke kula da saukar da baki, su ne suke kula da mahajjata, su ne suke kula da rijiyar Zamzam da dakin Allah da sauran duk abin da yake wannan. To sai zamana bisa ga tsarin su Larabawa suna da abin da ake ce ma kabila, babba kabila kenan, suna da abin da ake ce ma Ashira, suna da abin da ake ce ma fasila, suna da abin da ake ce ma hayyu, wato suna da kaso daban-daban gida-gida. Gida ɗaya zai iya rasu, wannan ƴaƴan wane ne da jikokinsa, sai a ce banu wane, wannan ƴaƴan wane ne da jikokinsa, duka daga gida ɗaya suka fita amma suna iya karkasuwa. Wannan abin nan ƴaƴan Abdulmanaf din nan su ne suka karkasu suka yi rasu, aka samu irin su banu Zuhra, banu Mahazu, aka samu su banu Adi, banu Taim, banu Hashim, ban kawo banu Umayya ba saboda banu Umayya su sun shigo ne, asalin Umayyawa Turawa ne, shi Umayya Bature ne, sai Abdishams ya maida shi ɗansa na tabanni ɗan riko ma'ana ya abin da ake ce ma adopting, jahiliya suna da wannan salo din, wannan ɗana ne sai ya shelanta mutane sai a rika cewa wani ɗan wani, ko ba lura ba, kuma zai komi na shari'a irin tasu zai zama ya ɗoro a kansa, wato ɗansa ne ba bambanci kamar shi ya haife shi. To shi Umayya abinda Abdishams ya yi masa wannan, ya zo cikin jama'a ya ce wannan ɗana ne, shikin sai ana cewa Umayya ibn Abdishams. Abdishams kuma baba nafi dan banu Manaf ne, saboda haka sai zama na yau da gobe ta narkar da Umayya cikin Quraishu, cikin banu Abdulmanaf. Sakan ana lissafi sai a ce banu Umayya, banu Mahzum, banu kaza, banu kaza, banu kaza. To wannan yanayi da su banu Umayya suka samu kansu a ciki, cewa to ainihin su ba su kai jinin su ba irin wancan jinin ba ne a sasan, to ya samu su wani abu, sun ji wani abu a zuciyarsu mai ɗaci akan cewa ba su kai darajar sauran ba, in an haɗu ana wani abu
ko su sun san matsayin su kuma kowa ya san matsayin su sai dai a kara su haka nan a raba su haka nan to wannan abun yana ci musu tuwo a ƙwariya da damuwa ga su cikin babba kabila kuma har sun samu karbuwa ana ce musu banu umayya umayya din ya hayyafa yayi zuri'a amma da sunan tabanni wannan tabanni din manzo Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam ya taba yi ma Zaid ibn Haritha sai ana ce mashi Zaid ibn Muhammad sallallahu alaihi wa sallam sai Allah ta'ala yake cewa uduuhum li aba'ihim ko ku kira su da sunayen iyayensu ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulullahi khatamun nabiyyin wannan manzo Allah ba baban kowa bane bai haifi kowa ba cikin mazajenku a cikin mukon annabawa ne shugaban manzanni saboda haka ku kirawo su sunayen iyayensu huwa qasadu indallah shi yafi adalci sai aka kuma ana ce mashi Zaid ibn Harasa maimakon Zaid ibn Muhammad so ka al'ada ce karbabbiya a wancan lokaci din to wannan kuma ya zama shi banu umayya abin da ya sa masa karbuwa kenan tun wancan lokaci din sai suka zama haka nan to akwai banu mahzum su wadannan quraishawa ne akwai banu adi akwai banu taim akwai banu daban-daban gidaje daban-daban akwai gidaje daban-daban to sai zamana wannan daukaka da su gidan su manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi yake da ita wannan daukaka din sai ta zama tana damu sauran gidajen ya za a ce wannan gidan shine shugaban gidaje ya za a ce wannan gidan shine sai abinda so kunta wannan yazo ya tafi to kama kuma ana cikin haka sai Allah ya bayyana da manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallama cikin banu hashim a cikin babba kabilar quraishu sai manzon Allah ya daukaka kabilan su gidan su na hashimawa sai zama manzon Allah mai tsaya da aminci ya zama shine manzo wanda sai ya kara ma banu umayya haushi ga matsayin su na asalin su ga kuma yanzu kuma wani gida ya daukaka sama da nasu wanda ya ba su haushi kuma ya ba wa'ansu ma sauran kaman su banu mahzum su ba su ma boye ba wanda Abu Jahal shi ke jagoranta gidan banu mahzum shi bai boye ba karara ya gaya musu yake ce musu ya za a ce gidan su ya ciyar gidan su manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sun ciyar wannan sun yi kaza su ma sun yi dawainiya sun yi hidima sannan yanzu a ce suna da annabi ana jin yana jin zancen Allah su ku ba su da shi su ba za su yi da wannan ba akan wannan suka yi gaba su kuma banu umayya sun yi gaba akan abubuwa guda biyu na farko an tsire musu ta wannan ta bangaren gida na biyu kuma an tsire musu ta asali to shi kuma wannan abin shi yasa gaba banu umayya tafi tsadani game da gidan annabi sallallahu alaihi wa sallam saboda an tsire musu ta fuska biyu su duk da Abu Jahal ya bayyana da mummunar gaba ko ba lura ba amma sai zama a gidan banu umayya aka fi samun wanda suka jagoranci fada da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam hatta bayan wucewan Abu Jahal bayan an gama da Abu Jahal to gidan su Abu Jahal yayi kasa imma akwai wa'ansu wanda aka sani da irin wannan nau'in gaba din to ta yi kasa amma gidan Umayya bata yi kasa ba ita ta ci gaba kuma shine abin da ya faru wanda zaman da muke yau dinnan to haka akai wanda ya ba gidan annabi wahala to daga nan gidan banu Umayya ne Ammar bin Yasir ya ce ranar da aka je yakin Siffin awo ya fito da tutar da awo ya fita da ita Badar ya tarbi annabi da ita ranar da za a koma da Imam Ali ita ya fito da ita Ammar bin Yasir ce na yaƙi wannan tutar sau biyu wannan shine karo na uku na yaƙe ta a Badar na yaƙe ta a Uhud yau gashi zan yaƙe ta a Siffin duk da wannan tutar ya fito tutar da suke dagawa lokacin yaƙin jahiliya lokacin da suka yaƙi annabi ita ce suka yaƙi Imam Ali da ita ko halura ba a Siffin Ammar bin Yasir ce so biyu ne yake wannan tutar wannan shine karo na uku yace innahum lam yaslimu walakinnahum istaslamu jama'a kar ku rudu wayannan mutanen ba sun musulunta bane sun mika wuya ne da suka ga amfa karfin su
sun mika waya ne dole amma ba sun musulunta bane to har sai shi Abu Sufyan baban su yazo iske ana an taru a gidan Khalifa ana tattaunawa sai ya ce dai lokacin ya rasa idanunsa guda biyu sun makanci sai ce nan akwai wani wanda baba Umayya ba aka ce duk su duye su ya su duk Umayyawa ne yace to yakubu nu Umayya talaqafuha talaqal qurra wallazi yahalbu Abu Sufyan la ma min jannatin wala narin wannan yana cikin tarihin sunna mala sunna ta rubuta ba shi'a ba yace yakubu nu Umayya wannan abin da ya shigo hannunku mana mulki ku yi kwalla da shi wannan halba mu wannan halba mu wannan halba mu wannan ku yi kwalla da shi tsakaninku mana kar ku bari wani ya fita daga cikinku ya rantse da wanda Abu Sufyan ke rantsewa da shi ko wani ne Allahu alam wallazi yahalifu bihi Abu Sufyan ma min jannatin wala nar ba wata aljanna ba wata wuta ma min jannatin wala nar ba wata aljanna nan ba wata wuta akan haka suka tafi shi kuma dan sa Muawiya yayi kokarin cewa to shikenan tunda yanzu dama ta samu dama shine gwamna a Sham tun Khalifa na farko Khalifa na biyu ya tabbatar da yayansa ne a gwamna a wajen to da yayansa ya mutu sai shi aka maye gurbin sa da shi to kuma bayan Khalifa na farko ya tafi sai na biyu ya tabbatar da shi akai shi ma na uku ma ya ƙara masa ƙarfi saboda gidan su daya to sai suka rika yin mulkin da ko tafiyar da al'umma ba daidai ba suka rika yakar mutane suka kashe sahabbai masu yawa suka kashe su Amr bin al-Humaq sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam mawo ya ba da dama yace duk inda aka samu duk inda kaje ka iske magoya bayan Ali a kashe su aka rika kashe mutane ana yanka su ana baje gidajen su ana konewa ana kama mata ana kaiwa kasuwa da hijabi ana saidawa aka samu matar Ubaydullah ibn Abbas tana goyen yaro aka kwace yaron gabanta aka sauka aka yanka ta haukace mata din da tana cewa kun ga dana ina dana ta haukace Hujr bin Adi aka da shi da jama'ansa aka tattara su aka daura musu ankoki ga hannaye da sarkoki ga kafa aka kora su tun daga Kufa har zuwa Sham aka kai su aka sasare musu wuya aka karkashe su shine wanda aka tono kabarin sa shekara biyu ko uku da suka wuce yan ana sa hoto zaka ga hoton sa su wannan yan da'ish din da suka hako kabarin nasa suka hako gawan nasa ga yana hadda jinin da aka kashe shi da shi aka dauki hotonsa kaman yana barci aka suka tsorata mutane aka rika kisa na rashin imani Busur bin Arta'a wanda shine kaman komanda nasu wanda aka kashe sama da mutane wajen 70,000 sannan aka kirki suka hura wuta suka hasa wuta aka samu da yakin Jamal wanda aka yi abinda ake cewa yakin Jamal wanda Ummul Mu'minin ta jagoranta aka kwama aka kashe dubun dubatan sahabbai sannan shi ma wai shi kuma ya kirkire nasa yakin aka yi Siffin aka yi shahidai dubun dubata suka tafi sannan daga baya Imam Hassan alaihi salam ya zo ya zama shine wato ainihin mutane suka mika mawuya akai suka yarjejeniya mutane suka mika masa wuya suka yi masa mubaya'a karshe dai shi ma dai a kwana a tashi ai wannan karshe dai Imam Hassan ya mika masu saboda ya kiyaye addini ya kiyaye magoya bayansa ya kiyaye koyarwa gidan manzon Allah saboda an kamo hanyar tarwatsa gidan baki daya da shafe sakon baki daya saboda sai abin da ya hau kansa takalifin da ya hau kansa shine yayi sulhu da Muawiya yayi sulhu da Muawiya a karshe dai ma dai kuma sulhun dai bai tsile ba karshe dai an bashi guba shi ma ya sha guba ta hanyar matarsa Ja'ada ta zuba masa guba
ya duk abin da ke cikin sa ya fita ya fitar da abin da ke cikin sa da hanjin sa da hantan sa suka narke suka zubi dun ya tsugo na sai su fice karshe dai kuma yazo ya shahada bayan wannan yanzu suna nan suna ta kokari su ga cewa dama sun fada suka ce to koda za su saki mallam to sai sun tabbata sun wargaza ita harka din ta rabu gida biyu ko uku ko hudu ko goma ba kowa yana cin kashin kansa zalika ma la yakunu insha Allah ba zai faru ba Allah ya yarda sai sun raba kan yan uwa sun tarwatsa haka Muawiya ya sayi jigajigan waɗanda ke kusa wasu da kuɗi wasu da tsoratarwa wasu haka sai sun raba kan yan uwa sun tarwatsa harka sannan sai mallam ya fito ya fara daga zero to insha Allah ta'ala kamar yadda muka faɗa muka ce in Allah ya so ya yarda abubuwan nan guda biyu da suka haukan mu in Allah da zamu ci gaba da su abin da ke gaban mu shine fitowar su mallam kuma wannan zamu bi hanyoyi da suka dace sawa'un muzaharori ne rally ne irin wayannan programomin ne a magana ne da yan jaridu ta hanyar kungiyoyin haƙin kare haƙin dan adam ne lauyoyi ne kotuna ne rubuce-rubuce ne jaridu ne duk wani abin da za a yi to za gurgudu wanda muke yi to in Allah da za a ci gaba da sannan kuma harka in Allah ya yarda wuta ba za ta mutu a hannun mu ba insha Allah Muhammad wa ali Muhammad insha Allah ta'ala mallam za su fito su iske da'irori sun bunƙasa harkoki sun bunƙasa harasawa sun bunƙasa dandalin matasa ya bunƙasa akadan forum ya bunƙasa ahlul dusur sun bunƙasa kowane bangare na harka ya bunƙasa ta inda yake kawo in su mallam sun fito za su ci gaba da aikin su bi iznillahi ta'ala hankoron da suke nasa hada mu rigima ba zai yi ba ba za mu rigima da kowa ba ba wata rigima da zamu insha Allah ta'ala ba wata rigima ba mata ina ma rigima take ne wai abokin rigima muna da wani abokin rigima cikin mu muna rigima da junan mu ne suna hauka suna mafarki ne su ba san Allah ba ya gane ai wannan kuma hankorin da suka dade suna yi mana ta cewa ba za mu dauki makami ba wannan annabawan nan kan bakan ba za mu dauki makami ba insha Allah na farko ba makami tare al'umma ba kuma kun zo kun yi amfani da makami iyakai da za ku iya kun ba su watsi ba ya kamata ku bar mu Allah ikon sa wannan shine mun sha gaya musu wannan to ta janibin su kuma sauran yan uwa wanda ya kamata su ma su fahimci hikiman rashin daukan makamin yana da hikima su mun gaya musu wannan ilu su gane in sun gane ko in ba su gane ba su suka sani amma ta janibin yan uwa rashin daukan makamin ba karamar hikima bane duk mutumin da ko da subul da baka yake cewa zai dauki makami abinda yake cewa mallan kai ya fito hey mana wanda duke ce barazana daukan makami ya cewa ke mallan kai ya fito saboda suna jin cewa an daga makami to za su ce kungiyar ta'addanci mallan kuma jagoran kungiyar ta'addanci yan uwa yan ta'adda harka ta zama ta'addanci kuma za su fara yaki da ta'addanci kuma ba za su yi da wasa ba kuma tausayin da ake samu da fahimtar mutane kuma zai kau saboda sun fi mu bakin magana sun fi mu karfi sun fi mu propaganda da kuɗi saka wawayen cikin mu dake maganan daukan fansa ko makami to su ne masu aiki ne ba su sani ba don haka suke so duk mutumin da ke cewa yake ambatan makami to cewa yake ba na son mallam ya fito haka yake cewa yayi abin da yake cewa kenan abin da yake cewa shine mallam ya dawo maka wuce shikenan saboda su abin da suke hankoro shine su ga mai makami da sun ga mai makami da sun fasara da sun kai kotu an yi masa fasara da an zarta shikenan ya zama biyafaran nan kun ga abin da suka kenan suna daga makami sai suka tai kotu sai kotu ba su doka cewa ta zama kungiyar ta'addanci ta zama ta'addanci yanzu sunanta kungiyar ta'adda suna ganin makami a cikin harka sunanta kungiyar ta'adda suna ayyana kungiyar ta'adda shugaban ta'adda na nan kullu ba su fito bai fitowa saura kuma su ma su yan ta'adda ne ko a bi su a kashe ko a kama su a hada da shi ko wani mai kama da haka kaga sun biya bukatu su kenan
So wannan shine hikiman da ya sanya babu katan a dauke ayi magana ma makami ballantana a dauke shi dama bamu da wannan niyya din ka gane ai in ma wani ya dauka da sunan mu yaje yayi in mun san shi zamu kama mu basu duk inda aka ji an fasa wani ko bam ko wani ami kamar haka to su ne mutanen su ne amma ba mu ba za mu samu kami ba muna magana ne da hankali da ilimi hankali da ilimi muke amfani da shi kuma da shi za a ci gaba insha Allah ta'ala wani general ya ce idan yan shi'a sun dau makami to sun gama da gwamnati sun munan gwamnati gama da su idan kuma ba su dauki makami ba to sun gama da gwamnati wannan babban general ne ya faɗi wannan magana ko ba lura ba hankoron su kenan ko dai su samu dauka ko su yi amfani da wasu su dauka a madadin mu su yi sai su biya bukatunsu muna fata kada Allah ya biya musu bukatunsu muna fata Allah ta'ala albarkacin jinin imamu Hussain alaihi salam da zuriyar gidan manzon Allah da aka shekar albarkacin wayannan jinani masu tsarki Allah ta'ala ka biya mana bukatun mu ka yasar al'amuran mu ka gaggauta fito mana mala ka turmu ji wayannan azzalamai kai mana maganin su ka shige mana a gaba ya Allah ta'ala ka saukar mana da alkhairanka Allah ta'ala wannan majalis da aka fara ko ina Allah ya sa a gama su lafiya shirye-shirye da muka tsara duk abinda muka sa gaba Allah ka taimake mu mu iyayi Allah ka taimake mu taimakonka kasance tare da mu muna fata kuma ƴan uwa insha Allah ta'ala za a lizimci zuwa cikin lokaci da kaya da suka dace da kuma tsarin jerin gwano da aka saba a taho da tuta a zo a koma cikin tsari muna fata kuma masu ababen hawa su ma za su bada hadin kai ga harsawa muna fata kuma muna ƙara bada hakuri ga mutanen unguwa wanda ya kamata mu ce mun fara da su Allah ya ƙara musu hakuri da juriya da mu da halin da muka samu kanmu da mu da su baki daya a ciki rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim subhanaka allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaika subhanaka rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin